Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna ƙuruciyar Minal. Na san masu sauraro wasu daga cikinku za su ga mun fara karanta labarin a baya amma ba mu samu mun ci gaba da shi ba. A yanzu zan faro shi daga farko domin mu kai shi har zuwa ƙarshensa insha Allah. Kamar da yadda kuka sani suna na Aisha HK. Da farko marubuciyar ta fara ne da cewa, da farko dai na gode da kuka zaɓi karanta ƙuruciyar Minal. Wannan nuna soyayya ce a gare ni. Ban rubuta wannan labarin domin tozarci ko cin fiska ga wani ko wata ba. Na rubuta shi ne domin faɗakarwa da kuma nishaɗar da ku masu karatu. Idan akwai wani similarities da rayuwar wani, to take that as a coincidence because labarin ƙirƙirarre ne, wato fiction. Sannan ina son masu sauraro ku sani cewa wannan labarin ya kunshi yare ne kamar haka. Hausa kaso 70 daga cikin labarin. Turanci, Ingilishi ma'ana kaso 25 daga cikin labarin, sai kuma Arabic kaso 5 daga cikin labarin. Ai mana haƙuri za mu karanta labarin ne kamar yadda marubuciyar ta rubuta shi. Da fatan masu sauraro za ku so wannan labarin shi ma kamar yadda kuka so na baya. Ku kasance da mu, a yanzu za mu fara insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Minal, sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki. Amina ce da ke zaune kan wani lotsatsen katifanta kamar an taka biredi. Gefe wani kwano ne with remaining smelling stinky tuwo miyan kuka, wanda da alama tun na jiya ne. Kuka take riska kamar ranta zai fita. Inna ce ta shigo ɗakin domin ganin lafiya yau ‘yar lelen ta shiru. Turistai tana ganin ikon Malik. Wani abu sai ‘yar lele. Lalle wani abu na ‘yar lele sai ita. Idan ba haka ba, ya za a yi mutum shi ɗaya ya zauna ya ta kuka babu dalili. Inna ce ta tafka uban salati. Kamar an kama malam da karuwa ta ce, me zan gani haka Aminatu? Lafiya? Waye taɓo min ke tuwalle? Me aka yi miki kike kuka? Me yasa ki kuka? Sai a lokacin Amina ta ɗago ta sama magana kamar haka. Inna dan Allah ki yafe min. Ki roƙa min kanwata Dijama ta yafe min. Awararta da na karɓa ta yi haƙuri. Dukan da nake mata ma na daina kuma ba zan ƙara zuwar mata da abinci ba, kuma wallahi ba zan sake kwace mata rakenta ba. Na yi alƙawarin har naira 50 ɗinta zan maida mata. Zan biya ta abinta. Duk rashin mutuncin da nake yi, Allah na daina. Wallahi na daina, ta ƙara fashewa da kuka. Galala Innati tana kallonta. Wai yau Aminatu wani ke neman yafiya har da kiran Dije kanwarta. Lallai za a yi ruwa da kankara. Inna ta ce, to ‘yar lelen Inna yi shiru, ki sanar da ni ya aka yi. Minal ta ce, Inna, a radi mafarki na yi. Wai cutar lasafi ba ta kama ni. Wai na mutu. Inna ta ce, kin ga irin ta ai. Mutum a ce sai shegiyar ƙazanta, ya sharban da ki yi wanka yanzu. Kina ganin kin kyauta wa kanki kenan? Kuka ta fashe da shi, ta ce kwana 5 ne kacal fa. Ina ta ce wannan ba lasa ba, har Ebola za ta kama ki ai. Kuka ta ƙara fashewa da shi tana shure-shure ta ce haba Inna, dama ba so na kike ba? Kuma ai duk da bana wanka ina canja pant. Ina ta ce rufa min baki. Kar ki tara min makwabta. Gashi kin cika da warin baki. Tashi da Allah ki je ki wanka. Tashi da Allah ki je ki wanke bakin ki wanka. Burma ihu ta yi ta haushi da shure. Nan Inna ta lallaba ta. Ta ce mata ai mafarki ba gaskiya bane. Haka dai ta hakura. Nan Inna ta ce ta je ta yi wanka. Sannan ta ci abinci. Dan yau za ta rubuta jarrabawar ƙarshe a makaranta. Daga shi next time za su yi wayek. Haka dai ta hakura ta shirya. Ta fito za ta tafi ta ce Inna kin tuna wannan ɗarin da na taɓa ara miki? Inna ta ce yaushe? Ta ce lokacin sanda muka fara jarrabawa. Inna ta ce na tuna. Ta ce ki dan bani shi. Inna ta ce haba yar Inna, nawa na baki tsakanin wannan lokacin? Tuwalle ta ce iye, wato dama ba dan Allah kike bani ba Inna. Cabɗe, wallahi ni dai sai kin bani kuɗi na. Inna ta ce sarkin jaraba, kin fita na ce kamar me? Ta sunce bakin zaninta ta miƙo mata wata kodaddiyar 200. Ta ce ingo kuma ki kawo min canji domin shi kaɗai ne gare ni. Inna ta faɗi duk da ta san da wuya ta kawo mata canjin. Ya matsa fuska Minal ta yi. Kamin ta karɓa da cewa, dan dai ina buƙatar kuɗin ne, da Yasin ba zan karɓi tsohuwar kuɗin nan ba. Nan ta rungumi Inna kamar da gaske, sannan ta fita tare da cewa sai na dawo, sannan ta biya ta gidan su ƙawarta Zaliha domin tafiya makaranta. Ko da aka tashi tara break, tsallaka katangar makaranta ta yi ta je ta siyo gurasa a kasuwa. Na duka kuɗin ta siya, ta yi sadaka da shi wa almajirai akan Allah ya ƙara rufa wa iyayenta asiri. Duk da cewa Amina akwai tsiwa da rashin mutunci ga wanda ya nema, amma akwai ta da tausayin iyayenta sosai, domin ƙazantar nata na da nasaba da haka ne akan cewa
idan sabulu da turare ba su ƙare ba, ai iyayenta ba za su kashe kuɗi wajen siya ba. Ai iyayenta ba za su kashe kuɗi wajen siyan wani ba, shi yasa sau biyu take wanka a sati. Su inna har sun gaji da mata magana. Wannan kenan. Amina Yusuf yarinya ce 'yar shekara 18 zuwa 19. Fara ce sosai, ga hanci shi ma daidai misali. Ed Bigo ce, ga tsayi daidai gwargwado. Idan ta ku sexy eyes ne, gashin kanta kuwa ba a magana. Babanta wato Malam Yusuf wanda aka fi sani da baban kowa, kafinta ne, ba shi da ƙarfi amma yana da rufin asiri, sannan duk unguwar ana ganin girmansa sosai, manya da yara. Asalinsa Fulanin Taraba ne, wanda ya rasa kowa nasa sanadiyar gobara tun yana da shekara 18. Haka ya rike kansa har ya kai shekara 15. A nan ne ya dawo Kano da zama inda ya haɗu da Falmata, wanda ake kira da Inna. Wacce take Kanuriya ce, Kanuriyar Borno. Gyaran jiki take da turaren wuta. A Kano suke har suka yi aure, gaba ɗaya. Suka koma Kaduna da zama, inda suke can cikin Malali. A haka har Inna ta haifi ɗanta na fari wato Abubakar, wanda yanzu yake project a ABU, amma shi yake rike kansa domin ya rage wa iyayensa nauyi, sannan yakan yi musu aike idan ya samu hali, tunda ba zaman banza yake yi ba. Ba daga nan ba, Inna bata kuma haihuwa ba, sai bayan shekara 8 inda ta haifi Amina wacce take yar gwal. Inda ta haifi Amina wacce take yar jagwal ce. Ga neman magana, ga tsewa, sai dai matsoraciya ce na masifa, amma ta rike addininta duk da ba ganewa ake ba. Sai daga baya Inna ta haifi Khadija, wacce take auta kuma shekaranta 12. Wannan kenan. Bayan wani lokaci da rubuta jarrabawar Minna. Morning. Minna rike da sakamakonta a hannunta Muftahu, kaninta. Za mu ji labarin shi a gaba masu sauraro. Ya ce manya-manyan 'yan boko har an karɓo sakamakon kenan? Da fatan wannan karon ba a ɗauko aji ba. Cikin wasa Minal ta yi, ta noshi bakinsa ta ce, ai ko ba komai, ni ina makarantar, wasu ko a yawon banza za su ƙare. Daidai lokacin Sani, yayin Bilkisu, ita ma za ku ji labarinta a gaba masu sauraro. Ya wanka wa Minal mari. Juyowa ta yi ta ce, buhun bala'i, bai ankara ba ya ga an nuna shi wa sama, an nana da ƙasa. Taki Minal ta mai jina-jina. Sannan ta sa yara suka bule shi da ƙasa. Bayan nan da yamma kuwa, a guje yara suka rugo suna oyoyo baban kowa, oyoyo babanmu. Daman ya saba don haka ya sa kullum baya rabuwa da tsaraba. Hanjin ligidi mai yawa a cikin bakin leda ya ciro, ya ba su suka karba suna godiya kamin suka raba. Wata yarinya ce ta ce, baba yau wani tatsuniya zaka mana? Ya ce tatsuniyar gizo, bakin barawo zan muku. Lado ne ya shimfiɗa masa buhu kamar yadda ya suka saba, sannan su ma yaran suka zazzauna. Nan dai ɗan dattijon ya soma musu tatsuniya. Idan muka ƙara gaba kuwa wasu samari ne zaune suna busa sigari, wayan ɗayansu ya soma ƙara. Ɗauka ya yi ya ga alam ɗinsa ne ya buga. Ƙarfe 4, nan take ya kashe sigarinsa. Ya ce kai, yau fa alam na sa mana, a rada lokacin dawowan tsohon nan yayi. Dariya suka fashe da shi, wani ya ce ba mamaki ya tsaya yi wa yara tatsuniya ne. Suka ce babu shakka, amma fa tsohon nan yana yi wa mutane cikas. Ku duba abin da ‘yar kaza-kazan uban yarinyar nan ta sa ta yi ɗazu? Daidai lokacin baban kowa ya karyo kwana, a take suka karkaɗe jikinsu tare da wulla alewa a bakinsu don kar ya ji warin sigarin tasu. Nufosa suka fara yi kamar abin arziki, shi ma da murmushin sa ya je nufosu domin yau ne karo na farko da bai kama su suna busa sigari ba. Sai dai kash, suna matsowa kusa da shi ya jiyo ta. Aiko take Annuru fuskarsa ta ɗauke, suka ce baban mu sannu da zuwa, suna masu durƙusawa. Ɓata rai ya ce, dube su, kamar da haske, kamar mutanen arziki. Wai ku fi sabilillahi ba za ku yi kanku faɗa ba? Kamar da gaske, na ɗaukun yi hankali, ashe da sauran rina aka ba? Ba ku san cewa wannan shaye-shayen naku yana janyo wa iyayenku ɓacin suna ba? Ko kuna so duniya ta zage su ne? Girgiza kai suka yi suka ce, a yi haƙuri babanmu, insha Allah za mu daina. Murmushin takaici ya yi, domin in dai wannan alkawarin ne, an karya sa tun ma kafin a ɗauke sa. Ya ce Allah ya bada ikon dainawan. Kuna ɓata wa kanku rayuwa, ko ba ku san cewa duk abin da mutum ya yi yana ƙuruciya shi zai bi shi har girma ba? Ko kuna son idan kun hayayyafa a ce yaranku kun taɓa busa wiwi? Girgiza kai suka yi ya ce, idan yaranku suka sha, za ku ji daɗi? Haɗa baki suka yi wajen cewa ba za mu ji daɗi ba. Ya ce idan ba ku sani ba, ku sani, wannan shaye-shayen yana haifar da taɓin hankali, lalacewar ƙoda,
da zuciya kuma tsaf zai kashe mutum. Ko a haka za ku haɗu da Allah? Kuma kuna tunanin idan kuka tafi a haka ba matsala? Ba Arabic, ba boko. Allah ya shirya. Tafiyarsa ya ci gaba da yana mai faɗa akan yadda matasan ke ɓata rayuwarsu. Majalisar su Malam Yakubu zai wuce suka masa sallama da Assalamu alaikum baban kowa, barka da warhaka. Murmushi ya soma musu sannan ya miƙa musu hannu suka yi musabaha. Malam Isa mai wankin hula ne ya ce, ya na ganka haka ne, baban kowa? Baban kowa ya ce, kai dai bari, yaran yanzu ba su rabuwa da kayan bakin ciki. Yanzu na zuwa Malam Saminu ya katse mishi maganarsa. Malam Saminu ya zo yana girgiza kai alamun al'ajabi. Jikinsa a sanyaye ya zauna. Baban kowa ya ce, haba Malam Saminu, ya haka? Za ka zo ka zauna ba ko sallama? In kai haka, ‘ya'yanmu kuma ya za su yi? Malam Saminu ya cire hulansa ya ajiye, kana ya ce, wato wani abu ne ya yi mugun jijjiga ni. Wai ‘yar gidan Malam Ado, Salma aka yi wa fyaɗe, saboda sakacin mahaifiyarta. Fita ta yi bayan magariba, ba a sani ba, uwarta kuma bata ganta ba, bata neme ta ba. Sai da ta ga kusan 10 ya wuce shine ta sanar da Malam Ado. Neman duniya an mata ba a ganta ba. Yau da asuba aka yadda ita. Ko da aka kai ta asibiti likitoci suka yi kokarinsa amma ina yanzu na raye halinsa. Allah ya mata rasuwa. Shiru wajen ya ɗauka kamun can Malam Sambo wanda tun ɗazu bai yi magana ba ya ce, wai Salma dai guda da na sani, 'yar shekara 6? Ita fa, wannan Salma dai ina jin Malam Saminu. Ita fa wannan Salman in ji Malam Saminu. Salati suka rafka jikin kowa ya yi mugun sanyi kamar an musu doka. Allah sarki Salma, yarinya mai hankali da shiga rai. Allah ya ji kanta. Bari an jima sai mu haɗu mu je mu yi masa ta'aziyya. Nan dai suka ɗan tada kafin Malam Yusuf ya yi gidansa. Ko da yake tafiya a hanya sai surko masa gaisuwa ake ta yi ta ko'ina, manya da yara. A takaice dai baban kowa mai jama'a ne. Yana isowa kofar gidansa, Bashir mai shago ya ce, baban kowa ina wuni? Lafiya lau Bashir ya shago. Bashir ya ce, alhamdulillah baban kowa. Ya ce, masha Allah, da fatan dai yau ma Minal bata taɓa kowa ba ko? Don yau da safe ta ce mani wai tun jiya aka ce su je su karɓo sakamakonsu. Bashir ya ce, gaskiya baban kowa yau Minal bata yi hayaniya da kowa ba. Hasali ma ko fitowanta ban gani ba. Wanda ni ma abin ya bani mamaki, da alamu dai ƙawarta mu ta nitsu. Haka Bashir ɗin ke kiranta domin ya kasance abokin ya Abubakar ne. Tun yarinta shi ya sa ma ya yi wa baban kowa ƙarya don kar ya sa wa ransa damuwa sosai. Baban kowa ya ce, to masha Allah, haka ake so a yi. Haka ake so a yi. Ni bara in shiga daga ciki ko? Allah ya albarka Bashir. Ya ce amin. Minal ce tana zaune tana yanka kuɓewa, ta ji sallamar mahaifinta. Hantar cikinta ne ya kaɗa, da gudu ta miƙe har tana tuntuɓe. A 360 ta faɗa ɗaki. Garin sauri ta ɓarar da yakuwar da take yankawa. Inna ce ta ce, haba ‘yar lele, lafiyarki kuwa za ki ɓarar mani da. Bata ida maganar ba baban kowa ya shigo yana cewa, ina ta sallama ba ku ansa ba, kamar ba kowa a gidan. Inna ta ce, ya haƙuri malam, sani da dawowa. Wallahi yarinyar nan ce, ta faɗa ɗaki da gudu, har ta yi mini ɓari. Ban ji ka ba. Ya haƙuri bari na kawo maka ruwa. Takalminsa ya cire ya zauna a tabarman da ke shimfiɗe a tsakar gidan. Yana cewa, halan wayanta ne aka kira take wannan gudun. Inda da ke shirin buɗe randa domin sachets watan su ya ƙare, ta ce, anya kuwa hira fa muke yi da ita da jin sallamar ka ta rusa da gudu kamar ta ga aljani. Baban kowa jikinsa ne ya yi sanyi, baya son faɗuwar da take a makaranta domin yana so ta yi karatu rayuwanta ya inganta. Ya ce, ta karɓo sakamakon jarrabawar tasu kuwa? Inda ta ce, ta karɓo ɗazu, ga su can yana kan taga, wato windo. Tashi ya yi jiki babu ƙwari ya ɗauko, ya duba aiko kamar yadda ya ce, an kuma, na 48 ta zo. A cikin so 52, a ɗan fusace ya je ƙofar ɗakin ya ce, Aminatu, me kike yi a cikin ɗakin nan? Minal ta ce, riga nake canjawa. Ya ce, in ba so kike na shiga ba, maza ki fito. Ta ce, baba a radu babu riga a jikina. Wanka nake shirin yi. Ya ce, kamar da haske, rabon da ki yi wanka, ke da kanki, ba tare da an ce ki yi ba, yanzu shekara 6 kenan. Amma shi kenan, ni bara in dubo saƙona a waje. Sana ta ƙara minti 5 sannan ta leƙo da kanta, duk da ta haɗa gumi saboda rashin gaskiya. Saukar rankwashin da ta ji ne ya sa ta sankare a wurin na sakanni. Durkushewa ta yi a wurin tana tutturo baki kamar zai taɓo ƙofa. Baba ne ya ce, rufe min baki kafin na ƙara miki. Maza tashi.
Miƙewa yayi tana zuzzumburewa ta ce, haba baba, ko don wannan rankwashin da kake sa mini kamar abinci ba dole na kasa kokari ba, kana taɓa min CPU na. Baka san cewa ita ce masarrafar ɗan adam ba? Ya ce yi min shiru kafin in daɗa miki. Yi min shiru kafin na daɗa miki wani, ‘yar ƙaniya kawai, mai ƙwaƙwalwar kifi. Allah dai ya buɗa miki wannan toshasshiyar ƙwaƙwalwar taki. Kuka ta fara yi tana buga kafa, ni gaskiya baba ƙwaƙwalwata ba toshi take ba. Inna ta ce ni yi min shiru, kar ki tara min maƙwabta, ehe. Murya ta ƙara, baba ya ce bari ki ga ikon Allah. Miƙewa ya ɗauko sanda. Yanda ka san an yi ruwan sama an ɗauke tsit ta shanye kukan da take yi, tana tsitsille idanuwa tare da shishsheka. Baba ya ce ba na son jin shishshekar nan. Ki nitsu, bari in ga tsiyar da kika shuka mutane wannan karin. Mutum ba shi da aiki sai faɗa, ni na yi mamaki. Yau kusan sati biyu a kawo ƙarar ki ba. Tura baki ta yi. Duk ya sha mai sai ya liƙi yake. Ta ce, yau ai dan na yi mafarki na mutu ne, kuma ko yanzu ma ba fasawa na yi ba. Kallonta baba yake har ta ida magananta. Already ya ciro takalmi don haka ya lafta mata. Papers ɗin ya fara dubawa, ya ga subject biyu ne kaɗai take da shi. Amma a sauran sai a silo, sai dai rubutun nan in har ka gani za ka ɗauka wata doctor ce ta yi shi. Sai ka fara karantawa ka ji kamar ka yi kuka. Takaicin rashin ƙoƙarin da diyar tasa a bar ƙaunarsa ke yi ne baya so. Lokaci ɗaya takaici ya taso mai. Kansa kawai ke girgizawa saboda takaici. Ba zai musa ba idan aka ce masa ɗan primary 5 ya fi ‘yar tasa ƙoƙari. Tsawa ya daka mata ya ce, ke zo nan. Simi ta je. Ya kalle ta sannan ya ce, yanzu ke a haka za ki fita makarantar gaba? Ki duba fa. Goɗoɗuwar banza da wofi. Murmushi ta yi inda ta ce, Allah zan ci mutuncinki. Ana miki faɗa kina dariya saboda kin raina mutane ko? Ta ce to ni inna me nayi? Dagwa inna ta yi mata, ta ce ƙaniyarki kika yi. Ta ce to yi haƙuri ba zan ƙara ba, shi kenan aiko. Yawwa inna ta don Allah ki siya min awara. Harara inna ta banka mata ta ce ba zan siya ɗin ba. Baba da ke jin su ya tattara takardun yana cewa a ce mutum a mai repeat har sau biyu amma bai gyara ba. Na san duk ajin ke da Zaliha sun fi ganin ke da Zaliha kun fi su girma amma kanku kamar kifi har gara ita a kanki. An tara daƙiƙai biyu a aji ɗaya, ba ku da aiki sai ciye-ciye kuma ba ku da ƙoƙari. Tun da kuka fara hulɗa da wannan Fatiman shi kenan lamuranku ya taɓarɓare. Ta ce to ba kai kake bani kuɗin ba? Kuma ai Fatiman ma sun koma Kano. Ya ce au, haka zaki ce? Ina ta ce kaga malam rabu da ita kar hawan jininka ya tashi. Miƙa ma inna takardun yayi, ya ce je ki ajiye min a ɗakin ki. Je ki ajiye min a ɗakin ki don idan ina ganin su takaici ne zai kashe ni. Ni ina nan ina fafutukar biya miki wayek kan a rufe amma na ga alama asara zan yi. Zama kusa da shi ta yi ta washe baki ta ce, Baba, kawai ka bar ni in fara aiki a gidan abinci don gaskiya ni karatun bokon nan sai a hankali. Ba zan maka ƙarya ba, in ɓata maka lokaci da dukiya ba. Yasin da ƙyar in zan kawo maka 4 credits mai kyau a wannan wayes din. Tana nufin waye kenan. Yasin gaskiya kake faɗi, ƙwaƙwalwata a toshe take. Na kifin ne, maganarka ba ƙarya. Abin ya so ba shi dariya, amma sai ya girgiza kai. Ya ce, ai ga irin ta nan. Ana wayek, kina wayes. Duba ki ko a jikinki, ‘yan ajin ki za su makarantar gaba amma ke ko oho ko? Kina cewa in barki ki aiki a gidan abinci. Baki ji abin da ya faru da Salma ba ko? ‘Yar gidan Malam Ado. Tana gidan ubanta ma, ba a barta ba, balle ke budurwa. Kina tallata kanki a gidan abinci. Nan ya labarta masa abin da ya samu Salma, sannan ya ce su ma su je su yi ta'aziyya. Inna kam Salati take har da ƙwalla ta ce, kai duniyar nan, ba imani. Minal kowa miƙewa ta tana bubbuga kafa ta ce, to ni baba, idan ma ba za ka iya bari na in yi aikin ba, kawai ka mini aure ka huta. Ai da gudu suka yi kanta ba shiri ta yi waje tare da jan mayafi akan igiya. Baba ya ce, da shegiyar ƙazantarkin nan, wa ma zai soke? Ja'ira 'yar ƙwal'uba. Inna ta ce a bita da addu'a da fatan nagari kawai. Wakar ta take yi tana tafiya ta hango Murtala da wani abokinsa mai kawo masa ziyara babba. Babba yake kowa, wai shi a dole santa yake. Zuƙar sigari suke suna busar abinsu. Tsayuwa ta yi a wajensu ta ce, anya Murtala kana da hankali kuwa? Kullum kai ta busa wa hanjinka hayaƙi kana biye wannan shaka tafin? Dariya ya bushe da shi kamun ya ce, Minal kenan.
ai na fi ki hankali ma. Babba ya ce, ke yar shila, kar ki kawo mana rainin hankali a nan fa. Kin ga sa'anki a nan ne? Bata kula shi ba ta ci gaba da magana. Ta ci gaba da yi wa Murtala magana. Dalla can, wallahi baka isa ba, ka yi kaɗan. Kai kuma, ta nuna babba da yatsa, kama daina nuna ka san ni. Wataƙila ma sanadinka ne samari ba sa kula ni. To ka kiyaye ni. Babba ne ya bushe da dariya ha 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 sannan ya ce, kin fiye kwantai. Kin fayi kwantai, babu mai son ki sai yawo a anguwa. Dariyar ta kai ce ta kyalkyale da shi, kamin ta ce, ka ji banza, bota rami. Yo da na saurari miji irinka, ai gara na zauna ba aure. Sha ka tafi kawai. Kuma in mijin a gidan uban mutum ake rabawa, sai ka hana ni. Murtala ya ce, ke yarinyar nan zan yi maganin ki fa. Abokin nawa kike faɗa wa maganar banza? Minal ta ce, da wacce ita ce za ka yi magani na? Ka san ni annoba ce da bani da magani. Nan gani nan bari dumamin maiya in faɗi ma. Murtala ya ce, kin ci darajar babanki mutumin kirki ne, kuma baya son rigima. Yau da kin ga yadda ake balla kafar yarinya. Ta ce, in ba tsoro ba, ka matso mana, wallahi ka ga yadda na fito din nan babu mutunci. Ni ban ma da lokacin dan shaye-shaye. Tafiya ta yi abunta. Babba wanda ya tsaya yana kallonta sai lokacin ya ce, kai Murtala, babe din nan ta yi aradu. Kaga jiki mai kyau kuwa? Tsaki Murtala ya ja kamin ya tashi ya wajen yana gunaguni akan irin yanda babba ya nuna halin ko in kula game da abin da Malal ta mai. To masu sauraro a nan za mu dakata sai a shirinmu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya.